Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga cikakken bidiyon gidan da furodusa Abubakar Bashir mai shadda ya angonce da amaryarsa Hassana Muhammad a cikin wannan satin da ya gabata. Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.